Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Hallau dai tashar Kashare TV ce take ta sake zagayowa, tashar da a bisa al'ada take kawo muku bidiyoyi na technology. Duba da cewa mun samu subscribers 20 a cikin wata guda daidai, sannan kuma mafi akasarinsu mun same su ne ta hanyar Facebook. Dalilin hakan yasa Kashare Tech TV ta yi duba ga matsalan hacking da yake faruwa akan account ɗin Facebook na jama'a. Sai ta ce bari ta taimaka domin kawo muku hanya da za ku kare Facebook account ɗinku daga hackers. Hackers suna iya ɗauke abubuwa da dama akan account ɗinka na Facebook. Hasali ma sukan iya ɗauke Facebook account ɗinka ya zama ba naka ba. Dukkan abokan da suke tare da kai za su ga ka canja sunanka, hoto da ma duk abun da yake kan account ɗinka. Kana kuma in akwai abokan da suke tare da kai a cikin gari da wuraren aiki ko ma masana'anta, za su ke sanar da kai cewa me yasa ka yi haka akan account ɗinka. Sakamakon sun ga ko me ake ɗorawa ya yi daban da yadda kake ɗorawa. Wannan alamu suna faruwa daban-daban a wurare kuma daban-daban a duniyar Facebook. Hakan ya sa muka kawo wani dabara na setting wanda za ka kare account ɗinka daga Facebook, daga hackers. Tabbas hackers suna hacking ɗin account, sai dai kuma akwai account ɗin da babu hackers a duniya, da zai iya hacking ɗinta. Misali, account ɗin Facebook wanda aka ɗora mai two authentication setting. Two-factor authentication setting wani setting ne wanda kamfanin Facebook ta ba wa kowanne ma'abocin Facebook account domin sakawa account ɗinsa tsaro da kyau. Two-factor authentication setting yana buƙatan ka san shi, sannan ka san yadda ake seta shi. Domin seti ne wanda komin ƙarfin mai ƙarfin ɓalla password babu yanda ya iya da shi. Bidiyon mu mai zuwa zai nuna mana yanda ake yi. Ku jira bidiyon mu mai zuwa wanda zai zo muku a tashar mu ta Kashare Tech TV. Za ku iya samun shi a shafin mu na Facebook a yayin da kuka rubuta Kashare Tech TV a facebook.com, ko kuwa ku garzaya YouTube kai tsaye ku rubuta Kashare Tech TV, a yayin da za su ba ku channel ɗinmu mai alamar guduma, saya da kuma rubutun sunan channel ɗinmu a cikin manyan harafi. Mun gode. Ku daure ku danna mana subscribe ga wanda bai yi subscribe ba, sannan ka yi sharing bidiyon mu zuwa ga 'yan uwanka a WhatsApp, Facebook da dai sauran kafafen yaɗa zumunta.